sanata miki ya ce da kai komai zani daram daram dam tafiyar maza wane yaro daram dam turan maza bane masu gwagwar mai sanata sanata ma Ahmad da mu ce zuwa Yeah.
kai ake shi ma mukaddam kullum aiki yake wani rabin labara u babban zaki kake zango mai ee girgir aiki kuke wani rabin laga ko mai zaba da ku ake ga ga kalawan shi ma kamfen yake wani rabin musa dan gamji da ku ake wani rabin sirajo wakil a gaba kuke ja kuskulo kalgan wan sako muke magana suke kuma ba da kudi suke Sanata Ahmad suke dan soyayya suke dan Sanata Ahmad aiki suke Alhaji Mano girgir da maza nake Alhaji Kaku Adam hidima kuke Alhaji Ausaji Ahmad aiki kuke Alhaji Hassan da Abdullahi Bego Alhaji Jaji tafiyar nan ya tsaya sana zabi zance ma ya iya o ga mukuram ko adne to take na muhammadu na mali shi yake alhaji abba wannan a girgir yake alhaji buna ga alhaji barka wani rabul ya'u wani rabul hasan wani rabul hamza malam idris mukuram wani rabul jarma yusuf farid su su ma sun dage ga ballama budu wakil kai tafi da zangi gambo zakariya tijani ga wani rabul bello muje su fare masu kaunar Sanata tiyaman sannu bulama babu garanta Sanata ma gasma yayi abu na kamata muzan yi su fare na ga himma sun nita kuli asin bada na ga an karbe ta Bashir gaishe ka mai gano FS ga zanna Ali ga zanna Abba Tijani Umara ga hakimu namu Yusuf Faru mazamu har ma matanmu wani rabul Usman mai garu wakili yan gari lokal gamman su ma sun shirya wani rabul Aliyu mai da majan zaki Muhammad Sannu wali mai aiki Abubakar Bakade jinjira Abubakar ga Bala Haladu Talla da Hamza ga Alhaji Talba Talba na Kacalla ga Baba Malam wakila Azari Ibrahim Jinga ga Awwal Dogo wani rabul Kiliya Abdulhamid Nuhu Talba Okuraji ga Awwal Zulu wani rabul Shaibu wani rabul Ahmad Kumarat Basiru wani rabul Muhammad Sama'il Namu ga Malam Yusuf dan Yunusa Zaki Muhammad Namu Top of Stop Namu Lawan Ajanin Sanata shi ma ya bi ka Sanata su wani kalgan man kowa ya soka wani rabul Ubaliyo dan Musa Naka ga Alhaji Kari wani rabul Adam Sanata Sufika wani rabin lasani ya kubi ya bika wani rabin labarama gero masoyinka ga alhaji mela wata kali ya bika sannan ga usman ga jama jama zanka ga madu maina mai albarka balla kau es ma shi ma ya bika wani rabin kadai ma ya san girmanka ga maina bakarci ga haji ba isa Sanata, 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 Sanata
majinta shi ba ya karanta yayi gadan sanata abu ya magabu kai maman sanka sanata ya soka ya yabi halinka musa ta gani mun san girman ka amanar sanata kai ma ya baka babban sunan ka ni e aka baka sadiccin zaki mai halin mamaki sadiq abuna da sanata kuka gana ya baka amana ka damke amana ɗan social media ɗan labarai ne yawan bulama Muhammad Alsaje Isa ba malin kunga mai sako ne Ahmad Lawan baba sa gana mu muna da Abubakar dan Ladibi ke Musa Ubaliye ashiri na goma ga Abba Sahara Sama'ila kansa Amina Ibrahim Rukayya Muhammad Khadija Garba HD Saraki Walkos Yusufari Ibrahim Jaji da ake wa Buhari general da dokar ta bace ka kawo motion kai ne bastin da ciwa ka kawo ta kai ne kai motion makarantun unguwa zo ma kai kai motion kuma har an yi su asibiti mai gado dari ka kai motion na mata an yi su da yara a garin gasho mutane sun gansu sannan ga renovation da karasuwa bubure an gansu aiki da yawa mutane sun san su aje uku uku kai makarantu da yawa secondary da akwai su primary da akwai su aya islamic nan ma kai su guru yusufari jama'a sun gansu da kusku akwai su genius kai su genius kai su karasuwa mun gansu Islamic kurma mutane sun san su ka kawo injin komfuta karba matasa ka ba su GSTC akwai su kurma da akwai su ga koyan sana'a matasa da ka ba su garin raba jari ya je hannun su ka kai su Kaduna da Gombe su koye su gini a kwaleji kai mun gansu kwalejin education Shuwa da akwai su bugda dai darwa da dama kai su auye kai su a birni kai su karar raba fama kowa ya gansu shiga makarantun jami'a babu ko gansu jam direct entry duk kai su dukkanin shekara kudin ka biya su registration kowa ka ba su sannan galibatan ido ka kawo su wannan an yi su kyauta aka yi su ƙwararre sanata mun san matsayinka aiki ne da yawa jama'a ka ba su ka kai wasu federal illar rabaninmu ka kai wasu CBN babban bankinmu muratin amint aikin sanatanmu federal radio wasu can ka kai su wasu ko operation wasu can ka kai su ka police da yawa kasa an ebe su sojan sama da kasa da dama ka kai su ka immigration su ma ka kai su ka custom na kasa wasu can ka kai su civil defense ma yara ka kai su da aikin air force wasu can ka kai su da NNPC wasu can ka kai su waɗansu airport aikin da ka ba su waɗansu medical center ka kai su waɗansu federal university ka kai su kaya ka ba da jama'a sun samu masinta da yawa jirgi ka ba su da kayan aiki domin aikin su wasu kayan walda wasu ko keke na tafi
daji wasu janareto wasu keken dinki wasu kayan aski wasu kayan faci wasu karaba baro wasu jari karaba mashin me bodi sanata kai karaba aikin majalisa sanata kai shi gobar da akai guru tallafi ka basu a central market ne ta miliyan aka basu zan si an gode yan guri sun gode gashi sun gode da kusko sun gode da su fara sun gode bara su sun gode mace na sun gode kai ne kai aiki ka zama jan zaki kai ne babban su ka zama jagora zarar ka dora president din senators ba mai aikin ka sai sanata Ahmad dan lawan mai Allah dan masanin bade dan sarki ya dade ni awwa hazi ni ce ne wakar lawan isa shehu ya dau nauyin ta dan aljanin sanata masoyin sanata